Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka. Sunana Umar Mai Sanyi wanda wasu ke kira da limamin tsakar gida. Zan yi amfani da wannan dama in jajanta mana ni da ku baki ɗaya sakamakon iftila'in da ya faɗa, wanda muka samu wasu marasa imani suka shigo suka yi min sata na kayan aiki kamar yadda wasunku sun sani, har da wayoyi da duk wani abu da ya zama na cewa zan iya saka email ɗina a kai, wanda zan iya yin aiki da shi. Domin sanin kowa ne cewa sai da Google account ne za ka iya wannan aikin na YouTube. So sai ya zama na cewa bani da wata dama da zan iya shiga cikin account ɗina ba tare da an turo min da verification code ta kan layin wayata, ko kuma akwai wata waya ko wani kwamfuta da na taɓa amfani da shi da za a iya verifying a tabbatar cewa ni ne zan shiga cikin account ɗin. Kuma sai aka yi rashin sa'a, abin ya zo daidai da lokacin da Dr. Isa Ali Fantami a ƙarƙashin hukumarsa ta NCC ya ba da sanarwar dakatar da duk wani aiki na layi, siyan sabon layi ko rijistar tsohon layin da ake amfani da shi, ko kuma swapping na layin da ya ɓata. Wannan ya saka ba mu da damar da za mu iya swapping ɗin layi, balantana a turo mu da verification code da za mu iya komawa bakin aiki. Kuma sai aka rashin sa'a ban iya samun verification code na two-step verification da aka bani ba a lokacin da na saka two-step verification akan Google account ɗin nawa. Har ila yau kuma ya zama na cewa email ɗin da zai back off na shi wannan email ɗin duka suna cikin ita wannan wayar. Ban saka back off email a wani wayan ko a wani kwamfutan da zan iya yin back off idan irin hakan ta faru ba. Duk dai zan iya cewa abin ya zo cikin rashin tsammani, wanda dama shi abin ya tashi faruwa irin wannan ba ka samun notification ba kuma ka sanin hakan za ta faru. Kuma Allah da ikonsa ba mu ɗauki mataki mun ɗauki matakin, amma kuma sai ya zama da cewa abin duka da ya zo sai ya haɗa da shi, saboda da waya ɗaya aka ɗauka ko kuma ba ɗauki duk ragowar kayan aiki na ba, da insha Allah da yadda za a koma bakin aiki. To mun yi dukan wasu ƙoƙari na ganin cewa mun dawo aiki kafin a dawo da wannan doka da aka saka na hana swapping ɗin layi, amma kuma duk iya ƙoƙarin mu hakan bai yiwu ba. Wannan ya sa aka samu wannan tsaiko na tsawon sati 2 ba tare da mun yi wani aiki ba, wanda kun saba jin mu a tashar tsakar gida da muke kawo labarai da al'amuran yau da kullum, na siyasa, na fina-finan Hausa, da ma duk wani abu da ya shafi abubuwa na ban mamaki da al'ajabi, da kuma tashar mu ta limamin tsakar gida da muke kawo littattafan Hausa, wanda muna cikin littafinmu na kasa ba kasawa ba wannan al'amari ya faru. To amma Allah da ikonsa a cikin satin nan, kafin ƙarshen satin nan a ranar Alhamis muka samu sanarwa daga hukumar NCC din cewa sun ba da dama a koma a ci gaba da rijistar layi da swapping da duk wasu al'amura da aka dakatar a wancan lokaci, wanda muna kyauta zaton da yadda Allah insha Allah a satin da za mu shiga, Litinin ko Talata, da yadda Allah za mu iya samun damar da za mu yi swapping ɗin layi kuma mu dawo bakin aiki da yadda Allah. Ina mai ba da haƙuri ga dukkan waɗanda suka shiga cikin damuwa sakamakon rashin jin mu da kuma rashin sanin dalilin da ya faru har hakan ya saka suka damu. Ba ni da wata hanya da zan iya sanar da ku halin da nake ciki ne. Kuma ga duk waɗanda suka yi min DM ta shafin Facebook da Instagram, na yi ƙoƙarin ba su amsa, kuma wasu sun san halin da ake ciki. Da fatan Allah ya sa wannan jinkiri ya zama shi ne mafi alkhairi, ya kuma ba mu ikon ci gaba da ɗorawa da ayyuka kamar yadda muka saba, kuma ya ba ku ikon bibiyan mu kamar yadda aka saba, ya kuma tsare faruwar irin hakan a gaba. Na gode da masu addu'a da fatan alkhairi da jaje. Allah ya saka da alkhairi.